Ita yana mana suna jira ne fa. Kai kuma zuwa yaushe za ka yi ta gaurayawa? Dan da ka taka dan wani sambaru. Kai sauri. Sannan ku. Ya kamata ku shirya komi da komi fa kafin baba ya halarci nan. Waje aikin sa. Na kai. Ga direban mu Da abin da fa. kuke bukata sai. Shikenan ku ji abu. To ya. Kai! Zo nan. Mana kai! Zo nan. Menene? Yowai, me ke faruwa a nan ne? Daga cewa ka ɗan ja ƙaramin layi shine ka shimfiɗa doguwar hanya. Gaskiya kamar zakewar ta ɗan yawa. Me ka gaya musu? Dama da hagu gaba da baya duk an zagaye ka. Da kyau. Da irin wannan yunkuri na san nan gaba cewa ma za ka yi kai ɗan ayya ɗinmu ne. So ba komai. Amma ba zai wadatar ba mu ta sa mutane sun tare. Mu ma ya kamata mu dinga motsa gaɓoɓin mu ka gane? Zan kai waɗannan kayan zuwa majami'a zo ka taya ni ɗora a mota. Yo kai me matsalar ka ne? Kama mun mana. Ke dakata waye zai taya ki daga kayan? Kin san waye shi kuwa? Kenan kada hannayen direban ayya su dauda. Waye direban baki san cewa shi wannan din ya kasance ne? Me kake kokarin cewa? Faɗa ina jin ka. Taya zaki sa direban ayya ya dauki kaya haka? Wato direbobi sun haɗa kai ba? To ba kana zakewa akan wannan zumuncin naku ka gane? Al'amarin da ya danganci bikin majami'a ba a nuna wani bambanci ka gane? Muna wannan maganar me yasa kai shiru ka saki baki? Ka ga malam, kama mun mu daga. A kakka daga, ni na zan daga. To wai kai, me kake hana shi taimakawa ne? Idan har shi wani ba yayi. A kin ga ba komai zan daga miki. Gwanda haka direbobi bi su haɗa hannu su daga min.